Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wada abokan arziki, barkanmu da sake haduwa a wannan shiri na kalubalen juma'a. Yau shine 26 ga watan Jumada Akhir, wata na shida a hijira 1441, wanda ya daidai da 21 ga watan Fabrairu 2020. Yau takaitaccen tunatarwar mu za ta yi ne akan wato kyauta da Allah ya mana, da kuma godewa Allah akan wani abu da ya faru a cikin tarihi ko kuma a cikin sirar musulunci. Wani abu shine lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga mazaunin shi, gidan shi da ke Makka a lokacin, zuwa Baitul Maqdis da ke Jerusalem, sannan kuma zuwa sama har ya je gana da Allah. In ba mu manta ba, mun sani cewa a wannan tafiyar ne Allah ya wajabta wa musulmai yin sallah. Kyautar da ran muke so mu tunatar akai shine, mun san cewa farko an wajabta wa musulman zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallah sau 50 na farilla a kowane rana, sallah ɗaya har guda 50, kamar yadda aka wajabtawa mutanen Annabi Musa alaihi salam a shari'a su ma akwai sallah, kuma suna yi sau 50 a kowace rana. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan sallah, yana dawowa ko a hanyar sakkowa ya haɗu da Annabi Musa, suka gana, suka yi magana, yake faɗa mishi ga komai yadda abin ya yiwu. Sai Annabi Musa ya bashi shawarar ya koma ya roƙi Allah ya rage al'ummar, don ya tabbata al'ummar nan ba za su iya ba, shi ma al'ummarsa sun sha wahala a kai, kuma da yawansu ba su yi ba. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma, aka rage 5, ya sake dawo, abu ya sake maimaita, ya koma aka rage 5, haka har sai da ya zama 10, ta zama 5. Da ya dawo 5 din ma, Annabi Musa alaihi salam, nassi ya zo, ko in ce athar din ya nuna cewa Annabi Musa ya ƙara bashi shawara akan ya koma ya roƙi Allah ya sake rage masa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna akwai jin nauyi, akwai kunya, akwai abubuwa. Ku duba ku gani, tun daga 50 ya dawo kusan sau 9 ko sau 8 kenan yana dawowa, ana ƙara rage masa. Wannan tsari ne wanda daman tun kafin a halicci duniya, tun kafin a halicce mu da komai Allah ya riga ya san hakan ne zai faru, kuma Allah ya riga ya sani cewa guda 5 ɗin za a mana. Iliminsa ya shafe ko ina. To amma abin shine, wannan kyauta ce daga Allah, saboda duk da aka rage ya dawo 5 ɗin, ladan guda 5 ɗin da muke a rana, in mutum ya yi wannan guda 5 ɗin, zai samu lada ne kamar ladan 50. Kowane aiki ana ninninkawa sau 10 karanci kenan. Allah karɓi ibadunmu, Allah ya tabbatar da mu akan sunna, Allah ka ba mu ikon bauta maka kamar yadda kake so. Allah karɓi ibadunmu da addu'o'inmu. Ku ci gaba da sanya ni a cikin addu'o'inku. Na gode, sai wani satin insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.